Barkanku da zuwa tashar D-Plan Hausa TV. Don na subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Uwa ce ta take kira na haka ne, ta takura mu. Hello? Ina jin ki ne matsalar ki ne wai? Haba. Kin biki wani takura mun da kira ke mun miss call ya fi 70. In ina waya ba na son daga waya. Ina magana da wani mai kamfani nan zai bani wata kwangila amma dukkin bakin takura mun haka ake dan Allah. Iska ban jira dan abun nan da kika mu. Haba. Inda kike so ya mun ina jin makarantar nan ne nan. Na aiko fa account ta fa kawo miki kudin nan amma ki zo kin takura mun. Haba. Haka ake. Baki ɗaya ni yanzu ma ban da kuɗi. To bari dai in tayi in zo in ba hanya ko in ga wani ya dan taimaka min. Kai baki ɗaya gari ya ƙoni ya babbake, baka da sisi baka da kwandala. Har zo je kawai aka ga in ba hanya. Alhaji Lo kenan yanzu ba wani abu ko wai Alhaji Lo kai ne haka kai kuɗi haka dama fa na ji an ce ka manta lokacin da kake zuwa ɗakin mu ce dama yaran nan ba a shirya su makaranta da wuri gaskiya muke shan gawan kwaki daina irin wannan abu. Alhaji Lo ba za ki shirya yara su tafi Alhaji Lo ne kuɗi ki daina wannan abu kin ji wai yanzu Alhaji Lo kai ne wannan abu kai ne haka Alhaji Lo shikenan ba matsala. ina tunanin waya yake ba in gina a cikin mota yanzu Alhaji Lo ni kake kora za ka zo ka tinki nawa mota yanzu Alhaji Lo ni kake kora ne dan kai kudi yanzu kai kake kora dan kawai da kai kudi Oke, na san me ke damun ka. Na san me ke damun ka.